Ya annabi Muhammadu. To na tashi ban daina ma yabo san ba, duk da ban ra'ayu da iyaye ba. To amma na ji dan Usman Baba ya yabe ka ba yabo na wasa. Ya goga ni a bakinsa. Kai shi na cewa walaita akunul yawma shurbata ma'i. Kai ina ma ni ne ruwan shan annabi kawai ya shanye ni. Ta taso kawai sai ta ga gashin kan manzon Allah ya taso wannan fallau ya dago wani ya lashi annabi daga ido ta kalli farin ta ga bakin sai ta zama ta bebe ta bara ada aja ajala ashkala ahdaban ta wasu bashi